Ana yawan magana, ana yawan ƙuƙuni, ana yawan zage-zage, ana yawan faɗin duk abin da aka ga dama, ana yawan nuna alhini da damuwa ganin yanayin yadda mutane a Najeriya yawanci za ka ga ba su da ayyukan yi, babu abun yi, za ka ga mutane sun je sun yi karatu, sun yi digirirrika, sun karanta wannan ko sun karanta wancan amma sai a ga cewa babu ayyukan yi. Duk da cewa jami'o'i a Najeriya kullum suna cikin yaye ɗalibai da suka karanta fannoni daban-daban kama daga lissafi na kuɗi, likitanci ko kuma tattalin arziki, tarihi, kimiyyar siyasa, kimiyyar halayyar ɗan adam, harkar inshora da sauran abubuwa dai makamantan wannan. Ana samun mutane ba sa samun wani abin da za su yi bayan sun irin waɗannan karatun. Kowa ya sani cewa daga cikin dalilan da yasa ba a samun aiki a Najeriya shine saboda tattalin arzikinmu har yanzu ba yi da ƙarfi ko kuma ba a tafiyar da shi ta yadda yake iya samar da guraben ayyuka daban-daban kama daga na mafiya ƙwarewa da matsagaita wajen ƙwarewa da kuma waɗanda ba su da wani ƙwarewa mai yawa ko kuma abin da ake ce ma on-skill labour kenan. To a sani cewa duk da cewa muna da wannan matsala ɗin na mutane waɗanda ba su da abin da za su yi duk da cewa sun yi zurfin karatu, haka fa ba yana nufin cewa karatunsu bai da amfani ba ne ko karatunsu bai zai taɓa yin amfani ba ne. A'a, akwai yiwuwan akwai abubuwa da suke iya zuwa su faru a ƙasa wanda suke sawa wasu waɗanda ake gani kamar da ba su da amfani ko ba za su yi amfani ba sai a ga amfaninsu ya dawo. Me nake so in ce a nan? Wannan shirin da ake ƙoƙarin kawowa a Najeriya na sabon dokan haraji shiri ne wanda zai samar da ayyukan yi wa mutane da dama kama daga mutane waɗanda suka yi karatu a ɓangaren tattalin arziki da kuma lissafi na kuɗi wato accounting zuwa sauran jama'a da wanda suka ɗan yi karatu wanda za su iya zurfin tunani su iya tsarin lissafi su iya fitar da kamar record ko suna iya rubuce-rubuce wa kamfanonuwa za su samu ayyuka sosai in dai har dokan ya yi aiki kuma gwamnati ta tabbatar da cewa tana saka kamfanoni su aiwatar da wannan dokan domin bin doka baya yiwuwa sai da ilimi, shi kuma ilimi ba a iya aiwatar da shi sai an samu masu ilimi. Wannan doka daga cikin abin da na kula da shi yake faruwa a ƙasashen duniya musamman misali kamar a ƙasar Birtaniya inda na taɓa zama shine bin doka duk inda ake da doka kuma ake ƙoƙarin bin shi a ƙasa to bin wannan dokan yana buƙatar wani ƙwarewa daga cikin ma'aikatu da kamfanonuwa domin cimma shi. Don haka kafin kamfani ya iya bin doka sai ya samu wani ƙwararre wanda zai na taya shi bin wannan dokan. Abin da nake nufi a nan shine sabuwar dokan haraji za ta iya jawo ayyuka wa matasa da dama daga cikin kamfanonuwa akwai abubuwan da ba za su iya ba sai sun ɗauko mutane musamman masu digiri su zo su taya su yin wasu ayyukan domin su samu su iya bin dokan. Compliance, abin da ake cewa compliance wani lokacin yana iya samar da ayyukan yi. Rashin compliance wani lokacin yana iya hana ayyukan yi wanzuwa. Amma in dai ana bin doka to za a ga cewa ana samun ayyukan yi domin karya doka yana nufin cewa mutum bai kashe kuɗi ba ko kuma mutum bai yi wani abin a zo a gani ba ko mutum ya sake jiki ne ko kuma abin da zai faru. Amma daga zarar mutum ya fara bin abubuwa yanda ya kamata to za a ga cewa yana buƙatar ya samu wani ƙwarewa ko kuma ya samu wani wanda ya ƙware ya taya shi bin dokan in an gane me nake nufi. A nan abin da nake nufi shine cewa masu digiri su sa ido akan wannan doka domin dama ne kusan ta samu wanda za su yi amfani da shi domin su zama relevant ko kuma su zama mutanen da ya kamata a yi harka da su a sabuwar shekara.